ke saka shi mafiya yawan ba falalar juma'a muke samu ba, sallar juma'a muke samu. Wasu mu ma yawon juma'a suke tafiya ba sallar juma'a suke samu. Ka san farko shine mutumin da ba zai tafi sallar juma'a ba har sai liman ya tada, sai liman ya hau kan minbari ya fara huɗuba sannan zai tafi. To duk mutumin da izo sallar juma'a a zamanin da liman yake kan minbari yake huɗuba, to ka gaya masa waccan falalar da annabi ya faɗa baya ciki, domin akwai mala'iku da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye su a ƙofofin masallaci suke rijistarin duk mutumin da izo zai shiga masallaci sai su rubuta sunansa. Da zarar liman ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai su rufe littattafansu, sai su tsaya su saurari huɗuba, ba kuma za su rubuta a baya ba. Saboda haka wannan falalar da ake samu babu kai a ciki. In ka shekara dubu kana zaune a gindin kantinka ko kana wajen hirarka ko kana wajen wani sha'aninka, ba zai baka dama ka tafi masallaci liman ya zo ya same ka a cikin masallacin ba, har sai liman ya zo ya hau kan minbari sannan za ka zo. To wallahi tallahi duk wannan falalar da ake samu baka same ta ba. Ta nan na fara. Akwai wanda ma ba shi da kotaro a juma'a, abinda isa na ce ba shi da kotaro sallar juma'a ma bai samu ba. A guje ita ho, a guje yana tahowa kawai zuwa ce Allahu akbar, kabbara harama farilla ce, wani qiyama laha akaram kullu, wani qiyama laha faradu, tsayuwa don kabbara harama farilla ne, addumani mutu farilla ce, al-i'tidalu farilla ne. Ya zo ya samu liman a ruku'u ya girko a guje, ita yana zuwa kawai haka Allahu akbar, ba sallah. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam duk zamanin da zai sallah sai ya tsaya tsaye cak, yake kabbara harama yace Allahu akbar sannan ya shiga sallah. To kai kuma ka gindumo a guje, ka zo ka fita ka ce Allahu akbar, ka kama gwiwa, wacce ce kabbara a ciki? Wace kai ta kama gwiwa ce ko ta haramas? Wannan dai mun san dole ne. Malaman fiqhu duka sun yarda cewa wannan kabbara harama tsayewa don ita dole ne. Ka to baka da sallah kwata azhar din ma baka da ita, kuma sai Allah ya tambaye ka bai isa baka yi ta ba ma juma'a ba. Akwai wa'anda kuma sun